Labarai daga jaridu da mujallu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 24 ga watan Nuwambar shekarar 2023. Takaitaccen labaran tare da ni Karimatu Abdullahi mai Kano. An kama mai kera wa ɓata gari makamai a Jigawa. Jamus za ta zuba jari akan makamashi a Najeriya. Kotun ECOWAS ta saka ranar hukuncin kan jamhuriyar Nijar. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar da ma'aunin tantance tashin farashin kayayyaki. Tinubu ya yi alhinin mutuwar mutum 17 a hatsarin mota a jihar Nijar. Fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da sukar Obasanjo kan dimokuraɗiyya. Kuna sauraron labaran daga Zirnaniya Plus da ke kan manhajar YouTube. Cikakkun labaran. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta samu nasarar kama wani mutum ɗan shekara 50 da take zargi da kera makamai a ƙaramar hukumar Ringim. Kakakin rundunar a jihar muƙaddashin Sufurtandan 'yan sanda Lawal Shisu ne ya tabbatar da hakan a ranar Alhamis. A cewar Shisu sun kama mutane a ranar 16 ga watan da muke ciki. Rundunar 'yan sanda da haɗin gwiwar 'yan sa kai sun kama wanda muke zargi da kera wa ɓata gari makamai a garin 'yan tsin da ƙawari, inji kakakin 'yan sandan. A binciken da aka gudanar a gidansa an samu ƙananan gundugu 2 ƙirar gida da kuma wasu manya 2. Shisu ya ce wanda suke zargi da kansa ya tabbatar musu cewa yana ƙera makamai da dama kuma sautari bai san waɗanda yake sayarwa ba. SP Lawan Shisu ya ce da zarar sun kammala bincike za a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotun. Nan kuma Najeriya da tafi kowace albarkatun mai a nahiyar Afirka ta cimma yarjejeniyar samar wa Jamus iskar gas, yayin da Berlin kuma za ta zuba jarin dala miliyan 500 a ayyukan samar da makamashin da ake sabuntawa. Tun bayan hawan karagar mulki a watan Mayu, shugaba Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke zawarcin masu zuba jari daga kasashen waje zuwa kasar da ke da mafi karfin tattalin arziki a Afirka, yana mai nuni da sauye-sauyen da yi kan tallafin man fetur da sarrafa kudaden a matsayin abin karfafa gwiwa. Tinubu ya je Berlin ne domin halartar taron haɗin gwiwa na tsakanin Berlin da kasashen Afirka mai suna G20 Compact with Africa. Kamfanin Riverside LGN na Najeriya da ke aiki a yankin Niger Delta da takwaransa na Jamus mai harkar makamashi da John Square Energy Importer ne suka rattaba hannu a yarjejeniyar fahimtar juna kan yarjejeniyar ta samar da Jamus iskar gas. A cewar shugaban na Najeriya, demokuraɗiyya ta samu gindin zama a wannan ƙasa mai mafi yawan al'umma a Afirka. Kuma hakan na nuni babu wata fargaba kan waɗanda ke son zuba jari a ƙasar duba da ɗumbin albarkatun da Allah ya hore mata. Noma na ɗaya daga cikin sassan da ke bunƙasa a Najeriya, kazalika ɓangaren makamashi. Za ku ɗora daga inda muka tsaya a ɓangaren ilimi kuwa muna da yara matasa masu basira da hazaƙa da za ku iya horarwa, don haka muna iya musaya ta yadda duk za mu samu ci gaban. Nan kuma kotun kasashen Afirka ta yamma ECOWAS ta saurari shari'ar jamhuriyar Nijar ta shigar, tana kalubalantar halaccin takunkumin tattalin arzikin da kasashen kungiyar suka kakaba wa kasar bayan juyin mulkin da sojan suka yi. Gwamnatin jamhuriyar Nijar da wasu mutane 7 suka tunkari kotun akan wannan al'amari da suka bayyana ya karya ka'ida da ma dokokin kungiyar ta ECOWAS, domin sun shaida wa kotun cewa al'amura fa sun nuna na ainin ga 'yan kasar waɗanda a zahiri ba su da laifi, domin ba su ne suka yi juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin jamhuriyar Nijar ba. Sun shaida wa kotun cewa takunkumin ya yi dalilin mutuwar mutane 142, ciki har da mata da yara ƙanana saboda rashin magunguna. Tun a ranar 31 ga watan Agusta ne ECOWAS ta sanya wa jamhuriyar Nijar takunkumi bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ranar 20 ga watan Yulin bana. A nashi bangaren lauyan da ke kare kungiyar ta ECOWAS, Met Kanga, ya bayyana cewa kifar da gwamnatin demokuraɗiyya laifi ne da ya saba wa ƙudurin kungiyar na ƙasa da ƙasa, wanda gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta sanya hannun tare da amincewa da shi. Don haka ƙarar da ƙasar ta shigar akan batun takunkumin baya da wani hurumi.
Kuna sauraron labaran daga Zirnaniya Plus kan manhajar YouTube. Yayin da ma'aunin tashin farashin kayan masarufi ya kai kashi 27.33 bisa rahoton hukumar ƙididdiga ta Najeriya, masana sun ba da shawarar komawa kan sana'o'in don samun mafita. Akasarin kayan da Najeriya ke bukata akan shigo da su ne daga kasashen waje domin 'yan masana'antun Najeriya da ke samar da ayyuka sun daɗe da durƙushewa. Hakika da yawa daga talakawa ba sa fahimtar alƙalman ƙididdiga sai lokacin da suka shiga kasuwa suka ji dahiri na yadda farashin kaya ke ninkawa, kuma hatta kayan da ake samarwa a cikin gida ba su tsira ba, don tsadar sufuri da ya ta'azzara sakamakon tashin farashin man fetur da ake shigo da shi daga ƙetare. Masanin kimiyyar ƙididdiga Farfesa Sadiq Umar Abubakar Gombe ya ce tunda ba wani shirin raya masana'antu to yana da muhimmanci duk iyalai su farfado da sana'o'insu na kaka da kakanni. A wani shirin raya sana'a, daraktan sana'o'in hannu na hukumar bada shaidar sana'a ta Najeriya MBTE Muhammad Abbati ya ce suna da manhajar auna ƙwarewar masu sana'a don samar da dogaro da kai. Gwamnatin Najeriya ta bakin ministan yada labarai Muhammad Idris ta ce tana sane da hukuncin rayuwar biyo bayan cire tallafin man fetur, amma tana ɗaukar rage raɗaɗin da ya dace jihohin masu bin sahu. A Najeriya yanzu haka gidajen da kan ɗora tukunya sau uku tsakanin talakawa da suka fi rinjaye na zama zakka, don haka ya sa wajibi ne kowa ya sauya dabara zuwa wani zaɓin da bai saɓa wa doka ba. Nan kuma shugaban Najeriya Bola Tinubu ya jajanta wa gwamnatin da al'ummar jihar Neja sakamakon rasuwar mutum 17 a hatsarin mota. Hatsarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Magama, inda ya ritsa da mutum 229 da ke cikin wata babbar mota. Jami'in wayar da kai na hukumar kiyaye haɗarurruka BC Kazim ya ce an yi nasarar ceto maza 206 da mace ɗaya da ƙaramin yaro waɗanda suka ji raunuka daban-daban. Shugaba Tinubu ya kwatanta hatsarin da tsautsayi, kuma ya nemi hukumar bada agaji ta tabbatar an bai waɗanda suka ji rauni kulawar da suke bukata, in ji wata sanarwa daga fadar shugaba. Kuna sauraron labarai daga Zirnaniya Plus da ke kan manhajar YouTube. Mahukuntan masana harkokin siyasa a Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da wani furuci da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya yi, cewa tsarin mulkin demokuraɗiyya da aka ara daga ƙasashen yamma bai yi wa ƙasashen Afirka rana ba. Tsohon shugaban Najeriya ya soki tsarin, yana cewa ba a yi la'akari da tarin al'ummar Afirka da matsalolinsu, domin haka akwai buƙatar a maye shi da wani tsari na musamman. Wasu dai na ganin cewa bai kamata ya kushe tsarin ba, kasancewar shine ya uwa da makarbiya wajen mayar da Najeriya kan tubar demokuraɗiyya a shekarun baya. Chief Olusegun Obasanjo, wanda ya furucin a wani taron tattaunawa akan demokuraɗiyya a birnin Abeokuta, ya ce tsarin demokuraɗiyyar da aka ara daga ƙasashen yamma, musamman ma Amurka, tsari ne da ya hannun riga da matsalolin al'ummar Afirka saboda baya la'akari da tarihin nahiyar da kuma matsalolin al'ummanta. Don haka ne tsohon shugaba ya ce ya kamata al'ummar nahiyar su yi karatun ta natsu, su kirkiri wani tsarin mulkin da zai dace da nahiyar. Sai dai ga alama wannan furucin bai yi wa wasu daɗi ba, ciki kuwa har da mahukunta a Najeriya. Fadar shugaban ƙasa ta ce babu wani abin ɗauka a cikin maganar Olusegun Obasanjo, saboda a cewarta abin da yake so ne kaɗai ke burge shi. Mai taimakawa shugaba Najeriya a harkokin yada labarai Abdulaziz ya ce maganar Obasanjo ba maganar karɓa bace a yanzu. A dandalin nishadi, an kori wata jarumar fim Melissa Barrera daga fitowar gaba ta wani fim mai dogon zango Scream, bayan masu shirya fim din sun ce sakonnin da take wallafawa don goyon bayan Falasɗinawa a shafukan sada zumuntanta na ƙin jinin Yahudawa ne. Tauraruwar akai-akai tana wallafa sakonni game da rikicin Isra'ila da Gaza, ciki har da wani sakon da take sake yadawa wanda ke zargin Isra'ila da aikata kisan kare dangi da shafe wata al'umma daga doron duniya. Kamfanin shirya fina-finai na Spyglass ya ce yana da manufar rashin lamuntar ƙin jinin Yahudawa daidai da ƙwayar zarra. A lokaci guda ita ma Susan Sarandon an watsar da ita daga harkokin shirya fim bayan ta gabatar da jawabi a wani taron nuna goyon bayan Falasɗinawa.
daga Susan Sarandon wanda ta bayyana a fim ɗin Thailand har zuwa kan jaruma Melissa Barrera 'yar Mexico, babu wadda ta mayar da martani kan lamarin. Sai dai kafin bada sanarwar fitar da ita, Melissa Barrera ta sake yada wani sako a shafinta na Instagram da take cewa, a ƙarshe dai na gwammace a cire ni saboda wanda na shigo da shi cikin harkokina akan shigar da shi saboda wanda na cire. Ƙarshen labaran kenan na yau, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafar mu ta Facebook, Instagram, TikTok da YouTube. Ku kasance da Zirnaniya Plus domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa.